Daddy Music Studio. Ina so ki tuna wari masoyinki ne, tsoro ya kama zuciya baki yayi rauni, na kasa zaune tsaye sai tunaninki yau ne, gashi har kin tafi sakewa nake da kunci. Kin tafi, kin tafi, kin tafi, kin tafi, kin bar ni yau ina kewa. Kin tafi, kin tafi, kin tafi, kin tafi, kin bar ni yau ina kewa. Ki tausaya, ki tausaya. Ido kaɗai ne ki gane abun da zuci ke so, zan so ki gane ki daukan hanya ta yin so. Wani da magani in kin tafi wace za ta ban so, Allah ne kaɗai masanin halin da na shiga kan so. Nakan tuna da lokacin baya sa'in da in na zo hira ki ta min shagwaba, ba ki so na tafiya. Kalaminki masu daɗi da ke ratsa zuciya, ki ta min ɗan marici har na manta tafiya ma gida. Aya, oh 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 oh. Kin tafi, kin tafi, kin tafi, kin tafi, kin bar ni yau ina kewa. Zan bar wa Allahu komai tunda ya ga zuciyata da kyakkyawar manufata, na san shi zai mini gata. Auren ki shi na sa a raina, in na same ki na san zan yi wurata. Kyautar da ta fi komai a rai gun Allahu shi ne nake nema.